A shekarun da suka gabata, a cikin wani gidan yari, fursunoni suna fama da matsin lamba daga wajen jami'an da ke tsaron gidan yarin da kuma zalunci mai tsanani ta kowane bangare. A cikin waɗannan fursunoni kuwa, akwai wani mai suna Lado, wanda aka yanke masa hukuncin yin shekaru masu tsawo. Amma duk da haka, wannan fursunan yana samun gata da kulawa ta musamman daga wajen jami'an da ke kula da gidan yarin. Wannan ne ya sa sauran fursunoni suka fara zargin shi da cewa ko dai leken asiri aka turo shi cikinsu. Shi kuma yana ta yi musu rantsuwa yana ce musu shi ma fursuna ne kamar su, ba shi da wata alaƙa da jami'an tsaron gidan. Amma babu wanda ya gaskata shi, sai suka ce, "Muna so mu san dalilin da ya sa jami'an da ke tsaron gidan yari suke yi maka irin wannan kulawa ta musamman daban da tamu." Sai Lado ya ce musu, "To, ku faɗa mu, me kuke rubutawa a wasiƙunku na makon-mako da kuke aikawa zuwa ga ‘yan uwanku?" Sai gaba ɗayansu suka ce, "Muna gaya musu irin tsananin zalunci da azabar da muke sha a hannun waɗannan mugayen jami'an." Sai ya yi murmushi ya ce, "Ni kuma a kowane mako idan ina rubuta wasiƙa zuwa ga matata, a ƙarshen wasiƙar nakan yaba wa gidan yari da kuma jami'an gidan da halin kirkin da suke nuna mana. A wasu lokutan nakan ambaci sunan wasu daga cikin jami'an a cikin wasiƙata sannan kuma na ƙara da yaba musu." Wasu daga cikin fursunoni suka ce, "Ta wacce hanya wannan yake da alaƙa da gatan da kake samu, alhalin ka san irin yadda suke tsannata mana a cikin wannan gidan?" Sai ya ce, "Saboda ina da wayo, domin na san dukkan wasiƙun da za mu rubuta ba sa barin gidan nan har sai masu tsaron gidan sun karanta su, suna ganin duk abin da muka rubuta a ciki, don haka ku canja salon yadda kuke rubutunku." Amma ko na gaba, sai fursunoni suka shiga cikin dimbin mamaki, domin halin da jami'an gidan yari ke nuna wa dukkan fursunoni yanzu ya ƙara muni. Hatta shi ma Lado ya shiga cikinsu, yanzu shi ma suna yi masa mummunar mu'amala kuma yana karɓar hukunci mai tsanani. Bayan wasu ‘yan kwanaki, sai Lado ya tambayi wasu daga cikin fursunoni, "Me kuka rubuta a cikin wasiƙunku na makon nan da ya gabata?" Sai gaba ɗayansu suka ce, "Mun rubuta musu cewa Lado ya koya mana wata sabuwar dabarar da za mu yi amfani da ita domin mu yaudare waɗannan mugayen jami'a." Nan take Lado ya mari fuskarsa cikin takaici, ya kama gashin kansa yana fizga kamar wani mahaukaci. Darasi: yana da kyau ka taimaka wa mutane, amma kuma yana da muhimmanci ka san wa kake magana da shi.